duk wanda ya mutu zamanin Buhari an ka taya gobe kiyama ɓaci da rai zai tashi don ya ce da bakin ciki haka dai ko ba haka bane to wace riba an ka ci zamanin Buhari babu ko guda babu kuma ga wani bala'i na ya taso mu al'umma da shi wai canjin kuɗi kun tabbatar da tuwo bai canza suna 1984 haka yayyafa kuma ya ga abin da ya faru ga Najeriya gaba ɗaya da mutanen Najeriya da tattalin arzikin Najeriya shine canjin kuɗin nan da yana 1984 shine sababbi ya karewa arzikin Najeriya yara kuke ku samu da tije irin muku tambaye su kafin Buhari in mutum zai tafi Makka alhazanmu in za su tafi Makka ba ruwansu da canji kana rika ko nawa kuɗin Najeriya ka sa aljihu ka tai da su kuma a amsa can Makka ana amsa duk inda ka zo ana amsa kuɗin Najeriya sai ya zo ya canza kuɗi cikin ɗan lokaci ƙanƙane shikenan da bakin deadline ɗin nan da yasa yana cika duk wanda adda bakin magana yana tuna har da marigayi sarkin musulmi Abubakar na uku sai da yayi roƙo sannan don Allah a ƙara lokaci yace ko minti guda ba za a ƙara daga lokacin da aka saba kuma ko bana haka za a yi na ji mallamai suna ta kira nace kun ɓata lokaci ba ku san mutumin ba shi yasa cewa wai ka ayi wannan an wuce wurin an riga an bugu kuɗin ko ba ku ga hoton su ba to ina bayan an kashi biliyoyi an bugu kuɗi kuma ka ce ka ayi to in ba a yi ba to ya za a yi da waɗanda da an ka bugu ai magana ka aibar taso ba sannan lokacin da an ka sa kuma duk ƙasar gasu taru su roƙe bai ƙara ko kwana guda haka yana yancin 84 mutane sun kai hasara da bakin lokacin nan da gwamnati ta sa yana cika duk inda wasu kuɗi suke da ba a canza ba sun zan sansamin len ba su da bambanci da sansamin len mutane da nan cikin gida da waje sun kai hasara mai yawa to tun lokacin nan ƙasashen duniya sun ka bakar kuɗin Najeriya tun lokacin nan ganin hasarar da sun kai sun ka karɓar kuɗin Najeriya sannan nan mutane da yawa an ka jawo hasara naji wani malami yana bayani wani Lawal Shu'aib na Kano Lawal Abubakar Shu'aib yana cewa waɗanda wasu manya ne yake targeting suna nan sun tara kuɗi don haka bari a yi canjin kuɗi don su yi hasara Mallam Lawal Abubakar Shu'aib ya ce waɗannan da kake targeting ko da an yi ba su da su hasara ba waɗanda baka zato talakawa bayan Allah waɗanda sun ka wahala sun ka samu kuɗi kuma sun ka wahala don ka kai su ne za su hasara waɗannan da kake targeting mafi yawan ma'aikatan bankunan nan duk yaran su ne sannan yanzu misali ina da biliyan 5 misali ina da biliyan 5 sai in kire manajan banki manaja ga don Allah ga kuɗi na kun fara canji an fara ran kai ɗin ga kuɗi na akwai biliyan 5 ƙasa a canza min to ran kai ɗaya za a yi ka ɗauki miliyan 300 zan baka kai da yaranka shekara nawa zai kai kayan sa miliyan 300 nan ga aiki dai zai canza min in ka zo da 100,000 naka yana kula da kai duk inda zai samu biliyan 5 ɗin ne ya canza min ni zai canza don in bashi miliyan 300 don haka ba sun zo su asa waɗanga bayan Allah da na yi noma sun ka sai da tonka sun kai noman tonka sun kai noman rani sun kai mi sun zo su hasara don su ɗauka kuɗi su ta yi banki lokacin nan tun da sai haka zuwa banki har 12 dare sai a ce ku dawo gobe hakoma a ce ku dawo banda gobe har deadline ya cika shikenan an ka baku da buhuwan kuɗi sun zan shara shi asababi ya karewan mutane kuma ya ji irin bacin da an kai mai lokacin kuma ya ga irin bala'in da Najeriya ta shiga da tattalin arzikin Najeriya da 'yan Najeriya amma don kusantowa ba ya canza suna kuma shi zai sake yi don haka ya canza ko yana nawa da yake yana nawa da yake masu cewa kada ai wannan sun bata lokacin su ai an riga an yi qudiyal amru alladhi fihi tastaftiyan inda shawara an ka baku ba a fito da magana ba sai da an ka kare komi kudin an riga an bugo su in ma a jamin za a cire ni wallahi na so ma a cire wai mai amfani naira 10 da an ka rubuta ga kudin nan mai amfani ne a cire shi mana a jami shi ne addini in ka cire kana hana mana sallah ko kana hana mu yadda da cewa Allah shine ubangijin da ake bauta ko kana hana mu da yadda imani da annabci annabi Muhammadu to ka cire naira 10 sai mi
duk abin da za su yi sai an riga an ƙare, mugu ne. Iyaka a duk ƙofa 'yan sauran watannin nan irin muguntar da yawa mutane ita Allah ka sa ta bi shi har ƙarshen rayuwa ta yi. Yaka abin zama magana cewa ka a yi a ja da baya, ka taɓa ganin ya fuskanci na ya jawo da baya? Bai jawo da baya. Lokacin da an kai mai kuna 1985 ku saurara ku jami an ka zarge shi da shi taurin kai, muka ce ɗan karin taurin kai gare shi. To Allah ya canza mai halitta ne? Shi yasa ai aka cewa Buhari na yara, ai yara matasa lokacin da yayi mulkin nan sannan kuna yara ana goye da ku, ba ku san bala'in da uwayenku sun ka shiga ba, wanda tuji ka ga ya bi shi. Ai yaran ne matasa da ba su hali ne ba, amma yanzu ka ai sun sani ko? Tun da gidanku ko da ya hawa ana da fashin kaya yanzu garin kwaki aka ci. Mugunta ba abin da a cikin zuciya ta illa mugunta. Shi yana bakin ciki ya ga mutane na walwala, kuma wallahi in yana mutuwa sai mun yi walwala. Wallahi ba abin zai hana mana walwala. Duk ya gama mugunta ta haka yadda ya gane mu kuma haka zai bare mu. Kuma Najeriya za ta ci gaba da existing har bayan wucewa ta yi. Bakin ciki zai kashe shi don takaicin mutane ya kaji kuma ba abin da zai iya yi. To Allah ya shirya da mu. Yau mu tafi ga karatu. An karɓo hadisi daga Abu Huraira yadda Allah tabbata gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, don haka magana cewa wai ai kira ka da gwamnati ta canza ka ai kaza, wannan an wuce wurin. Ku kyale in an ka canza, in naira 10 kai hasara kai addu'a ka ce Allah shi isa ma. Allah zai isa ko ba zai isa ba? Zai isa, shikenan iyakan mu da shi Allah ya isa. Ai shi Allah fi na. Inda wannan motsa in ce Allah shi isa, ku ce amen. Sai mu yi maganin Bello, duk duniya ya maganin Bello ya bo, duk duniya, ko gwamnatin kware balle gwamnatin Cinuwa ka maganin Bello ya bo. Cinuwa to nawa ne gani tun yana shugaban ƙasar soja ne ka wa'azi, an ka korai wasu sun kai ta taho don har ya taho kuma gashi bari na zai ina wa'azin ya tafi. Kai adda Cinuwa, Bello ya muna da Cinuwa, Bello ya bai da Cinuwa. Duk wanda ya in Fir'auna ya dawo kuma wa'azin nan yana bari na in yi shi, don ba gidansu ne kai ne ba, masallaci na ne nan, mallaka ta ni gina abina. Gwamnati ba ta zo ta ci ba so a roshe, sai in shige ba da gidana, sai in ce matata ta ja, ban ma son Allah ramma, matata ta ja, in ta ja in fassara. Ku diba dabarar da ni duk lasfikoki na ai cikin gidaje na suke. Ga 4 cikin wanga gida, 4 cikin wancan gida, 4 cikin wannan. Duk ko dai ka roshe masallacin ba za ka roshe bin gida ba. Kuma ko ka roshe dai filin nawa ne. To. To mu tafi. Ku kyale shi duk abin da ya kai, iyaka ku yi ta gwangwada mai Allah ya isa. Ku tashi ku yi qiyamul layl, ayi azumma. Ai ta mai addu'a, duk irin manufa ce ga ‘yan Najeriya, Allah ka bi shi da irin wannan manufa, kuma ba shi ɗaya da shi duk waɗanda a tare da shi, waɗanda ake zauna a yi waɗannan shawarwari miyagu na ƙuntata ma mutane, yadda sun ka sa mutane cikin ƙunci, Allah ka haɗa duk ƙuncin mutanen Najeriya kusan miliyan 200 ka mai sai gare su. Yadda sun ka ɓata ran mutane, Allah ka ɓata nasu rai. Yadda sun ka sa mutane cikin wahala, Allah ka wahal da su. Yadda sun ka sa mutane cikin talauci, Allah ka talauta su. Dukiyarmu da sun ka sa ta, Allah ka sa ba rabonsu bace. Allah ka sa ta zama musu bala'i. Allah ka sa bala'i ne sun ka ɗaukan makansu. Ya kama da su kenan. Kuma ba a bugun yaro a hana mishi kuka. Ba doka Najeriya ta hana addu'a. In kuma akwai ta zo a karanta min. Dokar da ta hana Bello ya bai addu'a, in akwai ta zo a karanta min. Ko ta Allah ko ta Nasara. A zalunce ni in ce Allah ya isa min. In akwai wannan doka. Masu cewa ba a shugabanni ba kaki addu'a, waɗannan wani suka haɗa ba ni ba. Don ni ayoyin Qur'ani gare ni da hadisai inda an kai baka addu'a ga shugabanni. Jahilai suka haɗa mu wannan magana, ba a shugabanni baka addu'a, wacce ma. Sannan shugabanni an ka ce waɗannan shugabanni ne, waɗannan ƴan iska ne ba shugabanni ba ne. To mu ce ga karatunmu. Lokaci yayi ko? To Allah to Allah ya sa mana albarka ga abin da mu karanta. Bari sai jibi Allah ya kai mana rai.
to sai mu tashi kan babin ko to abinda na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara inda kuskure ya abku Allah shi yafe mene shafe cikin zukatan subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika Allah ga Najeriya nan ga hannunka ga bayanka nan mutanen Najeriya Allah duk wanda ya tsangwame mu Allah ka tsangwame shi duk wanda ya kuntata mana Allah ha kuntata mai wanda yayi muna sata Allah ka kawo waɗanda za su taushe su amso mana dukiyar mu da sun kasata duk abin da sun kasata Allah kakkasa mishi albarka Allah ka sa ya zama musu bala'i yadda sun ka karya gidajen mutane Allah ha karya su ha karya gidajen su ka karya mulkin su Allah ka sa su ban mulkin nan cikin kaskanci da walakanci Allah ka sa ka su kare mulkin nan lafiya subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik